alƙarmawi don kutumar ubanka annabi Muhammadu sa'an wasan ka ne? Wannan shi ne zazzafan martani mai tartsatsin wuta wanda Dr. Hussaini Kano ya aika ta zuwa ga alƙarmawi, wato Nazifi alƙarmawi, wanda ya kirayi manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam farin jakada wanda ya fi kowa alkhairi da albarka, aihuwan da ba a taɓa yin irinsa a duniya ba, ya siffanta shi da dabba raƙumi. A'udhu billah. A don haka, Dr. Hussaini Kano ya aika masa wannan zazzafan martani wanda ta dace da irin mummunan aikin da ya yi. Da Allah in dai ka san kana da ƙarfin imani kawai ka wuce kai scroll kan ma ka saurare dan wallahi ranka ne zai ɓaci. Wallahi magana ta gaske na gaya ma. Ba aya zan kawo ba hadisi zan kawo ba magana ba ce ta ilimi ba. A'a irin yaren da suke ne za mu musu. Alƙarmawi don kutumar ubanka annabi Muhammadu sa'an wasan ka ne? Wato ka siffanta annabi da dabban ma wai babba, a cikin dabbobin mahaukaciyar dabba ma irin raƙumi, wanda yana faɗa bakinsa na fitar da kumfa wani ma yana fitar da wuta, shi za ka siffanta da farin jakada ɗan gata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma Kano shiru kake ji, duk 'yan iskan nan da 'yan hubul galima da 'yan yawo gari banza shiru kake ji, ba su ji ba. Da sun munafukai su furof makari wanda sai an gama wuta ta lafa abu za su zo su ƙara dawo da abin baya su ce siyasa ne ko su ce kaza, saboda kawai munafinci da zindiƙanci da kawo addinin musulunci matsala. To dan iyayenka kai wannan alƙarmawi din muna sanar da kai cewa baka da kima baka da daraja, ba ma ka cika musulmi cikakke da wai za mu baka girma ko mutunci ba ko mu kalle ka a matsayin babban mutum ba. Dan iyayenka gidanku na cima, in ba kai ɗan iska ba ne mara albarka, lalatacce wawa ga'o rusheshen banza ɗibgege da ƙaton ciki. Wala da Idris ne gaskiya ya ce wala ɗan ajin su ne, jahili ne, daƙiƙi ne, repeating aka dinga mai, ya dinga kwasa CO kari o yana ta ibata. To dan iyayenka muna so mu sanar da kai gaggawa ka fito ka janye wannan magana. لو كان حبك صادقا لأطاعته إن المحب لمن يحب مطيع. wallahi inda san wanda kuke so da gaske ne, kana manta fa shi na ce ba zan ma ja magana ilimi ba. To muna so mu sanar da ku al'umma Kano, duk wani ɗan iska da zai ƙara fito ya ce wai kishin manzon Allah muke, wai ya fito yana ta wani hada jijiyar wuya yana sai mun kashewa ne. To dan kutumar ubanku duk ɗan iskan da ya ƙara fitowa muka yi magana ta ilimi ya ce wai mun taɓa annabi, to dan iyayensa a bamu fili da mu da shi a zo a kashe juna, a ga wanda ya shirya mutuwa akan annabi. Mu kishin annabi ne yasa muke faɗa haka, kishi da ilimi ba da jahilci ba da ƙiƙai ɗan kutumar uba. Kuma saboda kun samu wasu fasikan daga cikin hukumomin gwamnati su ma 'yan bida'a mutsiyata shegu masu aske gemu masu take wando ba su san komai addinin su ba, kawai saboda dimokuraɗiyya ta ɗora su akan mu shi ke wani ana ba su dama suna faɗa wasu maganganu wai kaza mu akan kaza za a yi. Ku za ku ga mana da ake san annabi? Annabi ya yaƙi dimokuraɗiyya, ku kuma ba ku da abinci kamar ita da makwaɗaitan malamai. Shi yasa nake zargin mafi yawa daga cikin malamanmu na Najeriya da ahlus sunna, kuna da'awar sunna a baki. Kun ce dimokuraɗiyya shirka ce, kafirci ce, shirka mai fitar da mutum daga musulunci, amma tare da haka da wawanci kuna tura wa'innan jahilai ɗan siyasa suna shiga kuma kuna jefa kanku ciki da sunan wayar darura ce ta sa ake yi. Mecece darura? Ku zo ku ba mu ta'arifinta. Saboda tsabar rashin tsoron Allah, kai wallahi duk malamin da ka gani an ɗauke shi wata wai majalisar shura, wa'innan gwamnonin sun sa shi, na rantsi da Allah ba malami bane wanda yake tsayayye akan aƙida ba. Duk malamin aƙida mai ƙarfin aƙida, wallahi wa'innan karnukan dimokuraɗiyyar gwamnonin da 'yan siyasa da shugabannin ƙasa, wallahi ya fi ƙarfin su jawo shi ya zauna da ɗan ɗariƙa da ɗan shi'a da ɗan ƙur'aniyu ma da 'yan wa'innan fasikan 'yan ɗariƙun 'yan bida'a masu aƙidar kafirci, wai ya zauna da su harkokin addini. Bayan Imam Barbahari ya nakalto maganganu na Fudail bin Iyad cewa ko harka addini ku ce wai harka ce ta da'awa addini ko ce da addini gaba ba a yi da 'yan bida'a. 'Yan bida'a wacce suke bida'a mukaffira, bida'a tijjaniya mukaffira ce kuma mufassika, bida'a ce mukaffira. Duk malami mai imani wallahi ba zai yadda wai ya zauna da 'yan bida'a a sunan wani majalisar malamai ba. Ba dama fa kai musu raddi da kai da a ce a kai ka fita daga cikin wannan tawagar shikenan sai a kore ka. Wallahi ahlus sunna gwamna ko shugaban kasa kar ku ji tsoron kowa, ku tsaya kan aqidar ku.
amma kullum sai wani rarrage bai kuna wata uwa wala mola gwamna mai adalci gwamnan mu ne, kuma ni ina daga cikin wanda muka tallata shi har ya ci, amma na sauka da kan tsarin tafiya yan dimokuraɗiyya. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Abincinmu ranmu ba a hannunsu yake ba, amma yau gashi nan malamai masu kima da mutunci kowa in ya zo sai yayi fadanci da maula, wai gwamnati mai adalci ana yabanka mutumin kirki na kai. Dan bid'a ne, in ba dan bid'a bane yana tare da su, jahilin musulmi ne, bai san addini ba. Gashi nan abinda mataimakin gwamnati ya fito yake fara, gashi nan saito kuna gani gashi kirkir ya fito ya take sai. To Abdul da suke magana a sake shi don kutumar ubansa shi din ya dawo. Shekarun baya ba irin shekarun yanzu bane. Yan iya TikTok yan comment kai sun ishe shi. Billahi lazi yanzu da wanda Abdul din ko sakin shi aka ya dawo bai isa iya abin da yake a baya ba. Ai yanzu shedanin da ke yanzu sun ci ubansa wallahi. Amma kawai malami ya zo Allah ya muku kima da mutunci malaman sunna, wanda Imam Buhari ya ce idan ka gansu kamar ka ga wani daga cikin irin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ɗan bid'a kamar ka ga munafiki haka suke. To da haka sabon manzon Allah masu gidanmu waɗanda suke wato ainihin annabi ya ce mu koyi da sunnar su, in sun je yakin da ya cancanta su nasara ba su ba, sai su fara tuhumar kansu, su waiwayi baya su ga menene suka yi wa Allah wani laifi. Tabbas akwai dalili, wani laifi ne suka yi wa Allah ya fi shi da su ko ba su samu wani nasara ba, sai su yi kokarin su gyara. Ko da sunnar aswaki suka bari suka kaurace mata ba su ba, amma ku yau gashi ku yi kaurawa tauhidi, ku yi kaurawa sunna, ku je ku nanike wa 'yan dimokuraɗiyya da kuke cewa kafirci ce saboda rashin basira, kuna cewa shirka ce, kuma ku kuna shiga kuna sa mutane da wasu tawilin ku na banza. Don haka wallahi ku ji tsoron Allah, mu dawo mu tsaya akan aƙida, mu tsaida tauhidi. Babu wanda za a bautawa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu yi shari'a da shari'a kowa ba sai ta Allah wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Shine cikar san manzon Allah. Amma kana ihu akan wai kai kishin manzon Allah, kuma kana shari'a wacce ba manzon Allah ya zo da ita ba, wadda ga annabi ya ce ya bar mu akai. In mun rike ba za mu halaka ba, ba za mu taɓe bayansa ba, Qur'ani da hadisi. Sai ka zo kana magana wai kare constitution ko dimokuraɗiyya da take ainihin cin mutuncin manzon Allah. Yau dokokin da suke fa naɗa wa'innan mutanen su ne ko inda asalin cin mutuncin Allah da zagin manzon Allah, kuma su ne za ku zo ku ce su ne da su za ku kare ko mutuncin manzon Allah, kuma makwaɗaita 'yan iska marasa albarka. Bayan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Wanda taimako kuka wa addinin Allah da Allah zai taimake ku. Dole Allah ba ku aka yana jarabtar ku. In ba jarabta ba an jarabta ahlus sunna ba, wai yau dan bid'a dan dariƙa da yake cewa kowa Allah ne, an ne wai shi ne zai dinga tuhuma kawai akan ma wai soyayya manzo Allah. Me ya kai shi ai haɗin magana addinin musulunci da shi? Astaghfirullah, ina cewa ba aya ba hadisi ba maganar ilimi, ban san me yasa ma nake kawo su ba. To dan kutumar ubanka alƙarmawi muna sanar da kai cewa duk ɗan bura uba daga cikin ɗan bid'a ko wasu jahilan musulmi mun iya aran language inda za mu ci kutumar ubanku ba magana a buɗe littafi ko a kawo aya ko hadisi da irin yaren da ya kamata ku gane. Ba wani ɗan bura uba daga cikin ɗan dimokuraɗiyya da ya ce wai shi zai zo ya gaya mana ga abin da za mu yi. Addinin musulunci ya zama abun wasa, manzon Allah kowa ya dinga amfani da shi yana raina kwakwalen jahilai, mawaka, 'yan iska, 'yan hubbul galima. To enough is enough don kutumar ubanku. Za mu yi da turanci, mu da hausa, mu da larabci, yarbanci ma ina nan na kusa iya shi sosai. Don kutumar ubanku babu wani ɗan iska da ya isa ya zo mu ɓata lokaci mu ko mu amfani da damar mu karatu, kawai kuma wani ɗan iska bai san komai ba ya zo ce shi ga gama san annabi. Ahli sunna kun zama matsorata masu tsoron mutuwa, ku tara timbi, ku tara gidaje da mabiya, ka kuyi bakin jini, ka a ɗaure ku. Menene bayan mutuwa? Babu komai a rayuwar daga bursin ƙarshe a ce a raba ka da ranka. Babu wani abu da za a yi. Kuma Allah ma da aka yi wa annabi gorin mutu ya ce innaka mayitun wa innahum mayitun. Ina manzon Allah yake ya mutu, to kai ma sai ka mutu dan iyayenka. Amma kawai kullun ne mai da al'umma. Allah ya ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Shin zaka hada wanda ya sani da wanda bai sani ba? Kai karatu ka sani, kuma yaushe zaka zo ka biyo jahilai da wawaye? Maganar mallan babu kuskure ko ɗaya. Kamata ya ma ya fatali da magana wani gayyata da wani hukumar shura suka yi, uban siya da kyancin uwarsa. Da haka ba wata ma muƙabala da ya kamata a yi, ba za a yi ba. A nuna musu izzar sunna, walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina walakin al-munafiqina la ya'lamun. Allah ya ba ku izza ahlus sunna amma ba ku sani ba. Kuna zubar da ajin ku, kuna zubar da kilas din ku, saboda tsabar rashin kuna classic ahlus sunna, amma kun zo kuna biyo wawaye yan bid'a
da wani tsinannen rawanin su duk sun aske gyan wasu ne wai hukumar shura, wasu za su wai magana wai majalisar shura, wai za su magana akan wai haƙƙin manzon Allah ko su tattauna ƴan bid'a ƴan ɗariƙa. Yaushe suka bar ɗariƙa da har za ku zo ku haɗa kai da su wai ana wai magana wai ciyar da addini gaba hukumar shura. ƴan iska ne ƴan siyasa kawai, karnukan da ba su yin abu ba sai abin da gwamnonin suke so ko ƴan siyasa. Allah ya wadar da kai lalace wallahi trash ta Dr. Idris.